Suna mama da murya muje iya da mulle ne ango Khadija gare shi ce ya murya jarumin masoya ne na ba wani dole in kai sako da mulle ne ango Khadija gare shi ce ya murya jarumin masoya ne na ba wani dole in kai sako da wani na sa Allah kai ne ka kama ranar nan ka kare masoya na duk inda za su je ba kyashi amarya ga ango shi sokinan mutum biyu ne adamulle ne ango mai sasa nake komawa Khadija ta damke angon ki kada ki saka shi jinya Khadija ta miki shaida tabbas kina da tarbiyya adamulle kai sa'adiya mai halin manya nace babu jayayya kowa ya ganku ya ga masoya adamulle ka zama tauraro ko cikin dabo na mazaje rabbikin kamshi kusa ne ba gayyatar su kudaje yau biki a gidan manya ba maganar yamma Adamu gulbi ne ketare ka zai wala ai Khadija kisa Adam ke shikin jidan Allah Adamu la jirgi ne bai dan uwa ya dauji kanta ai maza mutanen mu sai da ku muke namu in ba ku dai ba mu na ba wale ke waka da ni da dubun masoya ga mata gare shi karshe ne Khadija amarya kyallin ki ya fi zinari murmushi take fara a kware kin sako maza boyi kai kaiya ta kare Khadija gidan ta tare masu hasara ku ta yi Adamulle ya zarce ku yan bakin ciki ku ta yi Adamulle ya zarce ku Adamulle ga dan sako baka shawara yaya ana rike ta muryar ka komai take bukata kai mace da shahadi sitira komai take bukata kai ta malafi ka sani hakuri ka dau yaya na duniya labari yayi wata rana ba mu ne Khadija murya ke ma ga shawara kailan gunki komai in ya kawo miki ta dauki hakuri ba gaba lokacin ku ne manyan mata Hajara ai lafiyar kilau zauna yaya ta Hajara ai ba a ja da ku kuma a ji shiru Hajara sai kan kika na kibar su gida Hajiya Hajara ai na ji babba ya